zakka, mustahabban zakka. Farillan aure, sunnonin aure, mustahabban aure. Kullun a gurin su farilla tafi sunna. Saboda sunna a wadan malaman fiqhu, aikin da in kai za a baka lada, amma in ka bari babu alhaki. To wasu sun dauka an ce ahlus sunna ana nufin mu ba ma farilla. Yasa wani mun taba zuwa wani gari muka ce mu ne ahlus sunna. So ne zai ce mu kuma mu ne ahlul farilla. Kaga bai gane abinda ake nufi ba. Yana bukatar a mutane bayanin wace sunna ake nufi. Ba sunna irin wannan na wasu na nuhu sunnonin alwala kaza bane. Wannan sunna shine ma amara bihi shari'u la ala wajhil ilzam. Yusabu fa'iluhu imtisalan wa la yu'aqabu tarikuhu. Abinda in kai za a baka lada amma in bakai ba babu alhaki. Wasu sukan dauki gemu a matsayin su ce ai gemu sunna ne. Menene gemu sunna ne? Ma'ana abinda suke nufi abinda in ka aje shi kana da lada, in ka kwashe babu alhaki. Sai mutun ya kwashe ko ya ce wata sunna ta koru wata sunna. An ce wani ahlus sunna ne yaje zai auri wata tace kayi min sosai, ina son kai daidai ka cika cikakken miji, abu ɗaya ne yasa ba zan aure ka ba. Ice me tace gemun ka yayi tsawo. Ice me yake so ayi tace a kwashe shi tas. Shi ne yaje wajen wanzami yace a kwashe gemun. Wanzami yace aba karamaka Allah yace kai wata sunna ce ta koru wata sunna. Wannan ya tabbata kaga ba daidai bane. Kamata wata sunnar ta tabbatar da wata sunnar, wata sunnar ta goyi bayan wata sunnar, wata sunnar ta haɗu da wata ƴan uwarta sunna su zama biyu. 1+1=2. Amma ba sunna ta kori sunna ba. In wannan sunna ta kori wata, ita ma wata sunna za ta zo ta kori wannan. In sunna tana koran sunna, to kaga ba akwai matsala babba. To dan haka shine ma'anan sunna a wajen malaman wato fiqhu. Malamai na ƙarshe sune malaman suluki da akhlaq. Su a gurin su duk karatunka, duk aqidarka, idan baka da gaskiya a gurin su ba ahlus sunna bane. Idan makaryaci ne kai ba ahlus sunna bane. Idan maciyin amana ne ba ahlus sunna bane. Idan mai saba alƙawari ne ba ahlus sunna bane. Sai dai suke maka sunna ne kai amma rabi. Sunna ne kai a aqida da ibada a wajen sallah ka iya tsaye da sahu. Sannan ka budurce sunna a zuciyarka yana da kyau. Amma a mu'amalarka kai ba ahlus sunna bane. Suka ce sai ka zama mai gaskiya, mai amana, mai cika alƙawari, mai mutunci, mai karamci, mai sada zumunta, mai bin iyaye, mai tausayawa matanka, mai tausayawa ƴaƴanka, mai ba su haƙoƙinsu da makota da ƴan uwa da abokan arziki. Kowa yana son ka, yana ƙaunarka saboda iya mu'amalarka. Ka je ma ƴan uwa zumunta, ka kyautatawa baba da baba, ka kyautatawa dangi na wajen uwa na wajen uba, ƙannanka, yayyanka, shaƙiƙanka, li'abbanka, jikokinka, ƴaƴanka. Kowa yana ganin ka mutumin kirki. Abokan sana'arka suna maka shaida, baka saba alƙawari, baka cin amana, baka ƙarya a dukiya ko a mu'amala, baka cin amana. To a gurin su kai ne ahlus sunna a halayenka. Domin Annabi ya zo da gaskiya dan ya kori ƙarya, ya zo da sunna dan ya kori bid'a, ya zo da tauhidi dan ya kori shirka, ya zo da imani dan ya kori munafunci, ya zo da ilimi dan ya kori jahilci, ya zo da adalci dan ya kori zalunci. Don ka zama azzalimi, dan bid'a, mushriki, muciyin amana, makaryaci me, to wannan a gurin su ba ahlus sunna bane. Ko da ku ana sallah da kai a masallatin ahlus sunna, kuma kana kudurce abinda sunna tace a kudurce, sai su ce sunna ne kai a aqida da ibada, amma baka da sunna a mu'amalarka. Watakila mummunan mu'amalarka ta jawo wa ahlus sunna bakin jini, ko ta cutar da sunnar ma. Wani yana iya zuwa ce kyalen su maciya amana ne, kyalen su makaryata ne, kyalen su mazambuta ne, kyalen su ba sa cika alƙawari. Wani tela ne ahlus sunna ya yi maka alƙawari ba ya cika, wani ma'aikaci, wani direba ne ahlus sunna mai abin da tsiya, wani makanike ne ahlus sunna mai abin da tsiya, wani macuci ne can wai shi ahlus sunna. To kaga ka cuci sunna. To da haka su a wajen malaman suluki suna gwada nauyin halayenka masu kyau kafin su yi maka hukunci da sunna. Wannan shine sunna a wajen waɗannan kashi-kashi na malamai. Sai sunna a wajen makiyanta, wanda aka kasa su kashi shida. Na farko shine shi'a. Shi'a a gurinsu abubuwa huɗu ne suka raba su da musulunci. Abu na farko ba su yadda da cika Alƙur'ani ba. Suna cewa Alƙur'ani bai cika ba. Abu na biyu suna cewa duk sahabban Annabi kafirai ne, saura huɗu suka rage ko biyar a musulunci.
abu na uku suna cewa dukkan hadisan manzo Allah Bukhari da Muslim tatsuniya ne, ba za a kafe su ba, za a aike da su ba. Abu na hudu suna cewa dukkan malaman sunna makaryata ne da duk abin da suke karantawa na sunna. Wannan shi ya kautar da su daga tafarkin sunna. Sannan sun gina addinin su akan kiyayya da soyayya, suna kin sahabbai, suna kin ahlus sunna, suna son wai ahlul baiti da da'awar ƙarya, bayan ba mai son ahlul baiti a duniya irin sahabbai, irin wato ainihin ahlus sunna, don su suke ba su matsayin su da Allah ya ba su, ba ƙari ba rage. Sunna da khawarij, khawarij sune waɗanda suka fito suka ce innal hukmu illa lillah, suka kafirta wasu daga cikin shashin sahabbai, suka tsaya kan cewa za su yi aiki ne da Qur'ani zalla, zallansa ba za su hada da sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallam. To duk wanda yace zai dau Qur'ani gundari, akwai lacca da nayi a Kaduna a Giwa local gamu, wanda nace ina da tambaya 250 ga duk wanda yace a aje Qur'ani, a dau a aje sunna, a dau Qur'ani zalla. Idan ya bada waɗannan amsoshi guda 250, to mu ma za mu iya aje sunna mu dau Qur'anin kare. Sai Qur'anin mun duba shi yana da aya 6213 a ruwayan Warsh Hafs, a ruwayan Hafs 6213. Kowace aya tana bukatan sunna da fassara. Misali Allah ta'ala ce wa idza nadaitum ila salati, وَإِذَا نَادَيْتُمُ الصَّلَاةِ اتَّخَذُوهَا هُزُوًا وَلَعِبًا. كان شروعني ايكو وإذا ناديتم إلى الصلاة اتخذوها هزوا ولعبا ذلك بأنهم قوم لا يعقلون. أرما أنا جمشت يكي شاشي سا يدن ذلك كلمة يا وإذا نادتم إلى الصلاة اتخذوها هزوا ولعبا. وإذا ناديتم إلى الصلاة اتخذوها هزوا ولعبا ذلك بأنهم قوم لا يعقلون. سأل رماني دمبرني يا يسفلش. وإذا ناديتم إلى الصلاة اتخذوها هزوا ولعبا, in kun kira zuwa ga sallah suna rukun kiran sallah na a matsayin wasa da izdili, to Allah yace in kun kira zuwa ga sallah, to ya ake kiran sallah a cikin Al-Qur'ani? Domin Qur'anin tun daga suratul Fatiha zuwa nasu ba inda ya faɗi yadda za a kiran sallah, amma ya ce kuma ana kiran sallah, to ya ake yi? Allah ya ambaci haji a cikin Al-Qur'ani, amma bai faɗi a wani wata za a yi ba. Abinda kawai yake mana alhajju, alhajju ashhurun ma'lumat, alhajju ashhurun ma'lumat, wata ne sanannu. A wajen wa yake sananne? In ka sani gaya mana. Sai da sunna, ba yadda za ka yi ka gane a watan da za a yi haji, a ranar da za a yi haji, a lokacin da za a yi haji, sai da sunna. Allah ya ce alhajju ashhurun, shi wata haji watanni ne, ba wata ɗaya bane, watanni ne. Ma'lumatun sanannu, a wajen ma suke sanannu. Zo ka gaya mana su a cikin Al-Qur'ani da sunan su da yadda ake yi? Babu, ba za ka iya ba, dole sai da sunna. To misali kenan irin waɗannan tambayoyi ne zai zo ya amsa. Biyu kenan, saura 258. Idan ya amsa biyun nan kadai, sai ya zo in cika masa ragowar, kuma sai ya gama tare da shi. Biyun nan kadai, ire-irensu ina da su guda 250. Ya ake kaza Al-Qur'ani, ya ake kaza, ya ake kaza. Misali, idan mutum ya mutu, ya bar mace ta mutu, ta bar mijinta, ta bar shaƙiƙiyarta, ta bar babata, ya za a raba musu gado da Qur'ani? Tambaya ta uku ke, saura nawa? 247. Allah ya magana sujjada, amma ya kasa ta kashi kashi.
yace khiruna lil azqani sujjada anan ance ana yin sujjada ne da haba ya khiruna lil azqan ba lil jabin ba ogure yake cewa wadkhulul baba sujjada ku shiga kuna sujjada ya ake shiga ana sujjada wani kuwa ya ce alamtar annallahi ya sujudu lahu man fi samawati wa man fil ard komai da ke sama da ƙasa yana Allah sujjada ugu ya ce wa kharru lahu sujjada wa kharru lahu sujjada to ya ake sujjada tambaya ta biyar qur'ani yayi maganan ruku'u amma ba inda yake a dago daga ruku'u ya ce warka'u ma'ar raki'in amma ba inda yake a dago tambaya ta shida sallah Allah ya ce kai aqimu sallah ku tsayar da sallah bai ce daya ba bai ce biyu ba bai ce uku ba bai ce hudu bai ce biyar ba nawa za a yi da qur'ani in kai daya da wani nassi in kai biyu da wani nassi in kai uku da wani nassi in kai wata uku wata hudu wata biyar wata uku wata da wani nassi ko da yake anan wani ya taba cewa wai alhamdulillahi allazi alhamdulillahi fatir samawati wal ardi ja'ilil malaikati wali ajni hatta masna wa thulatha wa ruba wasai yace uli ajni hatta kunga inda gangancin ya shigo ma abota ku kike wai ku kike a fassarar sa shine raka ina ku kike a duniya ya taba zama raka inda yake a duniya ku kike a fassarar ka shine raka fassarar waye wannan yace maka fukkiken malaika shine raka a sallah kuma masana an gaya ma biyu kenan a larabci masana ba biyu ba biyu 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 ba iyaka wasu las uku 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 ba uku ba waru ba hudu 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 in ma an dauka fuffiken mala'ika a gurin ka shine raka'a to wacce ce mai hudu wacce ce mai biyun wacce ce mai uku mu dai mu muke magariba uku in kai magariba uku kai daidai da mu in kai azhar da al'asar hudu hudu kai daidai da mu in kai asuba bi kai daidai da mu to waye ce ayi wannan uku ayi wannan hudu ayi wannan hudu ayi wannan hudu su zama 17 a kullun waye ga yama ina ka gani kun ga wannan sune tambaya biyar saura 245 idan ka amsa biyar din nan daidai akan kaida ta ilimi to sai a ciko maka ragowar ana bin ka ka amsa wannan ka amsa wannan ka amsa wannan har a je kasa mu ga duk inda ka zabo mun nan su a cikin alqur'ani sunna da mu'tazila su mu'tazila suna amfani da kokolwa sai suke cewa al-aqlu muqaddamun 'ala an-naqli al-aqlu an-naqlu muqaddamun al-aqlu muqaddamu 'ala an-naqli ma'ana ana gabatar da hankali akan nassi to suna auna sunna da hankalin su idan abu yayi daidai da hankalin su ko bai inganta ba sai su karba idan abu ya saba hankalin su ko ya inganta sai su ajiye shi haka suke wa hadisan Annabi sallallahu alaihi wasallam ma'aunin addini a gurin su shine hankali shi yasa ba su bi sunna ba suka zama mu'tazila aqidar su da ibadar su da mu'amalar su sunna ma'al mustashriqin mustashriqina sune yancin ciranin addini turan faransa da na jamus da na ingila da na america sun shigo addinin musulunci da niyyar su koye shi wai dan su san shi amma ba musulmi bane da suka yi karatu na addini mai yawa suka koma kasashen su suke rubutu suke sukan sunnar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama saboda sun gano idan suka raba musulmi da sunna ba za su fahimci fassarar qur'ani ba domin qur'ani ita sunna ba komai bace face aiki da qur'ani dan da Allah ya tashi aiko Qur'ani sai ya aiko shi tare da mutum dan yayi yadda ake wa Qur'anin kowa ya gani inda Allah ya ba kowace kasa Qur'anin ta kowace unguwa kowane gari kowane mutum aka bashi Qur'anin sa kowane gida ina tabbatar muku aiki ba zai hada mu ba yanzu aka ban Qur'ani na aka ce in je in aiki yadda na fahimta kai ma aka baka a ce ka je kai aiki yadda ka fahimta kai ma ka je kai aiki yadda ka fahimta ina tabbatar muku ba za mu hada anan ba dan kowa zai ce ni Qur'ani na ma bai ci ai wa'azin ba
wanda yace anawa qur'anin kaza yace wanda yace anawa qur'anin kai ya ka fahimci naka to kirkita ka fahimta ni nawa qur'anin kaza yace sai duk duniya ta wargaje wanda kowa ya bawa kwakwalwarsa ma'aunin gane maganar Allah ya gane bai gane ba daidai ne ba daidai ne ba yana da fahimta bai da fahimta akan kuskure ake gina wannan sunna da ɗan qur'aniyun na zamani su ɗan qur'aniyun na zamani ɗan boko ne su Khalifa Rashid wani ɗan ƙasar Masar ne da yake zaune a America wanda ya rubutun nan ya wani littafi wanda ya kirga qur'ani da 19 tara yace ya gano an haife shi 19 ga watan kaza a shekara ta 19 daga kaza sannan yana dauke da kaza na 19 sai kuma ya gano hurufan qur'ani na bismillah 19 ya kirga surorin qur'ani da 19 tara ya kirga hurufan qur'ani da 19 tara kuma ya hango shi dan 19 ne da aka yace shi annabi ne mai fasara qur'ani Khalifa Rashid shine ya ba yace ana masa wahayi wani mutum ya bayyana a India yace shi kuma Allah ne a dinga bauta masa shine yan jarida suka je suka hira da shi suka ce kodake ka ce kai Allah ne ba ka ga waɗannan mutane ne kai ma mutum ne ya zaka ce mutum ya bauta mutum yace suke bauta saniya ba kara ma ni ba sun ci gaba aka ga kuma su bauta saniya da karfe da waye da waye ni ma kuma dan yace a bauta mun ba amma dan dago su bane sun yo gaba kun ga aka ban mutane su addini da ka su addini da fahimtar su ba nassi ba dalili ba magabata ba fassarar sahabbai da annabi za a fada cikin halaka ne sunna da ahlus sunna ahlus sunna su ya kamata su bi sunna sau da kafa abinda ke kan mu ahlus sunna abu biyar ne game da sunna na farko mu so sunna na biyu mu san sunna na uku mi aiki da sunna na hudu mi yada sunna na biyar mu ba da dukiyar mu wajen kare sunna abu biyar sune akan mu ahlus sunna mu so sunna mu san sunna mi aiki da sunna mu yada sunna mu kare sunna shikenan mun zama sunna tare da ahlus sunna sunna da qur'ani sunna alakata da qur'ani alaka ce ta yi mun umma fassara ne ta can fassara ka ta can tare ta can tare ta nan wani abun alqur'ani sai ya zo budadde sai sunna ta takaita shi wani abun sai ya zo alqur'ani tukakke sai sunna ta fadada shi wani abun sai ya zo alqur'ani ba sifa sai sunna ta yi masa sifa misali wajen jini Allah ya ce hurrimat alaikumul maitatu حرمت عليكم الميتة والدم ولحم الخنزير وما أهل لغير الله به والمنخنقة والموقوذة والمتردية والنطيحة وما أكل السبع إلا ما زكيتم وما ذبح على النصب وأن تستقسموا بالأزلام ذلكم فسق اليوم يئس الذين كفروا من دينكم فلا تخشوهم واخشون اليوم أكملت لكم دينكم وأتممت عليكم نعمتي ورضيت لكم الإسلام دينا فمن اضطر في مخمصة غير متجانس لإثم فإن الله غفور رحيم حرمت عليكم الميتة والدم الميتة يا دول موشي da kifi ya shigo fara ta shigo to kifin da muka ci ma dai ba a yanka shi da bismillah kaga in mutun yace ba zai aiki da sunna ba sai qur'ani zalla ya kamata ya daina cin kifi sai an kamo shi da ransa an sa shi gabansa gabas an yi bismillah mamu ya danne liman ya yanka saboda shi ma ya fado cikin maitatu amma sunna tace uhillat lana